cewa zan ɗan yi tsokaci game da abin da ya shafi wannan masallaci da babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz rahimahullahu ta'ala ya fara ginawa, kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓi kwanakinsa, wanda ya ma yi niyya a ce wannan masallaci ya kammala ta tun yana raye, don shi ne aikinsa na ƙarshe da yake yi, wanda Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da jarabawa ta hijira da ya yi, wanda shi ya hana shi, daga baya kuma jinya ya shiga, dalilin da ya sa dakta bai kammala wannan masallaci ba kenan. So a baya-bayan nan cikin satin nan an samu cikin wasu manya daga cikin manyanmu na Bauchi, wani sanata wanda ya yi yunƙuri ya ce zai zo ya gyara wannan masallaci. To ‘yan uwa suna ta tsokaci, kowa yana tofa albarkacin bakinsa, wanda abin da na fara yi na farko shine in yi bincike da gaske ne cewa ya tabbata akwai wanda ya ce zai gyara wannan masallaci. So binciken da na yi ya tabbata lallai da gaske ne akwai wani bawan Allah da ake ce masa Sanata Shehu Buba, ya yi niyan zai zo ya kammala wannan masallaci kuma ya gina ta, har ma ya ce zai gina gidan liman da ma wasu ayyuka da ya alƙawari. So Allah ya saka masa da alkhairi na wannan niyya da yi. So abin da ya taso gaɓoɓi ne kamar haka. Akwai wasu waɗanda suke ɗalibai ne na wannan majalisi ɗin, ɗalibai ne na Dutsen Tanshi Majalis, wasu suna tare da wannan majalisi ɗin da kyakkyawan zuciya, amma abin ya musu wani iri. Ta yaya da a yi a bar ɗan siyasa ya kammala ginin masallaci? Wasu kuma suna ganin a'a hakan ci gaba ne, kuma abin da aka yi an yi daidai da aka ba shi dama. Sannan ta gefe guda kuma akwai wasu matasa da aka samu, Allahu alam, saboda siyasa ne ko saboda ƙungiyanci ne, suka koma gefe suna zagin Dutsen Tanshi Majalis da ma ɗalibanta cewa sun ci amanan Dr. Idris. So waɗannan abubuwa ne nake so na ɗan tattauna a kai, sannan in faɗa fahimtata da kuma ra'ayita. So ‘yan uwa, ni ban ga laifi din Sanata Shehu Buba ya zo ya karɓa wannan masallaci ya ce zai gina ba. Dalili ko shine, idan da masu laifi mu ne masu laifi, mu ɗalibai musamman matasa na wannan majalisi ɗin, da waɗanda suke Bauchi da ma waɗanda suke nesa. Me yasa na ce laifinmu ne da har muka bari wani ma ya zo zai kammala wannan masallacin? Idan ka haɗa matasa mutum 50, wallahi su kaɗai suka yi 100,000 za su iya kammala aikin masallacin nan. To amma me yasa muka zauna muka sakankance muna ganin masallacin na ta lalacewa, muka gagara yin komai, muka gagara ce komai akan masallacin, kowa sai dai ya wuce abinsa, muka gagara ɗaukar mataki, alhali wannan masallacin mun san yana daga cikin abin da malaminmu yake da ƙishin ruwan Allah ya bashi dama ya kammala. Yana son masallacin sosai, saboda masallaci ne da yake location mai kyau, waje ne da yake da burin ma inda Allah ya bashi nisan kwana da zai na huɗuba ne wannan satin a Dutsen Tanshi, sati na gaba a wannan masallaci din. Amma tun da ya rasu yau wata nawa, ba mu yi wani yunkuri na kammala wannan masallaci ba, alhali dukiyar da shi dakta ya bari na magada ne, ba dukiyar da za a ɗauko a ce a kammala masallacin da shi ba ne. Kuma wannan majalisi an san ba wani tarin ajiyayyen kuɗi take da shi ba, wanda za ta ce ta yi wancan ga abubuwan da yake cikin gida, a yi maintaining kaza, a lura da masallaci, man janareto, a yi kaza, a yi kaza. Mu matasa ba mu tashi muka yi yunƙuro muka ce komai ba. Wallahi kamar yadda na faɗa, mu matasa da mun yunƙuro mu kaɗai za mu iya gyara wannan masallacin. Amma ba mu ce komai ba, mun ja baki mun yi shiru. Wani kuma yanzu ya taso da yi, kuma muna ganin bai kamata a yi ba. So ni a fahimta ta, ni ma a ra'ayina na fi sha'awan a ce mu muka tsaya muka ƙarasa wannan aikin da malaminmu ya kammala. To amma kuma tunda ba mu yi ba, yanzu wani ya zo ya yi, bai kamata kuma mu ce kar a yi ba. So kuma waɗannan dattawa da suka ba shi dama, ya kamata ‘yan uwa su gane, musamman waɗanda suke nesa, wannan sanatan fa ba fa zuwa gidansa aka roƙe shi ba.
ba takarda aka rubuta masa ne neman taimako ana so ya zo ya karasa masallaci ba, ba kiransa a waya aka yi cewa ana neman alfarma ya zo ya karasa ba, shi ne niyya ya ga yana so ya aikin alkhairi da kansa da raɗin kansa, ya turo wakilai ya ce yana so a ba shi dama ya kammala aikin wannan masallaci. Su kuma waɗannan dattawa suka ga aikin yana ta lalacewa, to me amfanin a bar masallacin yana ta lalacewa ba kuma ba a kammala shi ba. Dalilin da yasa suka ba shi dama kenan, kuma ya ce zai zo ya ci gaba da wannan aikin. Wannan fiska ɗin kenan. Wannan ina magana ne akan mu matasa da muke ganin kamar bai kamata a yi ba. Da mu ya kamata tuntuni mu yunƙuro irin waɗannan ayyuka da dakta ya bari, mu tashi, ba zai zamo kawai iya soyayyanka da da'awa, kawai iya soyayya kawai a social media ba ne, iya comment ne kawai ko rubutu ko kuma program, ba za ka iya cire dukiyanka ka yi aiki da shi wa addininka ba. Aƙidan da ka yarda da shi ba za ka yi amfani da kuɗinka ka kare ba. Sai kuma idan an yi abu kai complain. So yana daga cikin matsalolinmu gaskiya, ba ma tsayuwa mu yi abin da ya kamata lokacin da ya kamata. Wannan masallaci da aka ce za a kammala gininsa, mu ne ya kamata a tsawon watannin da dakta ya rasu mu duba me da me dakta ya sa a gaba, kamar yadda sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ya duba me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari a gabansa masu muhimmanci wanda yake so ya aiwatar bai aiwatar ba. Daga ciki akwai sojojin Usama. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasa a guyo ba, ya tura su, ya aiwatar da waɗannan sojoji din, ya tura su suka je suka ci gaba da yaƙi. Sannan ya duba wasu matsaloli ne musulunci yake fuskanta, shine akwai waɗanda suka ridda aka yaƙe su, ko waɗanda suka hana zakka aka yaƙe su. Amma ba zai yi bayan ya rasu kuma mu matasa muna jiran sai wani abu ya taso kuma mu taso mu fara complain ba. Gaskiya mu ji tsoron Allah. Ya kamata mu duba wannan al'amarin da idon basira. Yau wannan masallacin yadda na faɗa mu 50 idan mun kai gurin matasa. A ɗan sana'an da muke yi, wallahi za mu iya rufe masallacin nan mu gyara ta a ci gaba da sallah ciki. Amma ba mu yi komai ba, mun ja mun shiru, kuma sai da wani ya zo ya ce zai yi kuma mu ce kuɗin ɗan siyasa ne. Wannan gaban kenan. Gaba na biyu shine shi kansa wannan Shehu Buba da 'yan uwa suke ji. Shi dakta yana da wata ɗabi'a. Idan yana kyautata zato wa ɗan siyasa, tunda bai san gaibu ba, idan ya tashi zai goyi bayan ka a siyasance da gaske yake yi, kuma yakan tsaya ya baka gudumawa, wani sa'in ma har ma da dukiyansa na amfani. To wannan ɗan siyasa sanata Shehu Buba a baya dakta ya goyi bayansa, ya fito ƙarara lokacin da 'yan ƙungiya da 'yan bid'a suka juya masa baya saboda yana siffantuwa da ahlus sunna, suka ce ba sa yin sa. A wannan lokacin shi wannan sanata din, shi dakta ya fito ya goyi bayansa 100% kuma ya nuna a yi shi, wanda yana daga cikin waɗanda suka ba wa dakta wa sanatan nan kashi 70 na gudumawa na cin zaɓensa. Shi sanatan ya sani. Dakta ya fito kai da fata ya masa gwagwarmaya, kuma Allah ya sa ya yi nasara, ya samu nasara. Dakta ya ba shi gudumawa sosai, ya ba shi shawarwari na gari, wanda kuma shi ya taimaka masa ya samu nasara. To ni na ganin duk ya zo ya gina misali ma dakta masallaci bayan rasuwan dakta, wallahi ni a wajena ni na ganin bai ma biya dakta abin da dakta ya masa ba. Duk wanda ya ma sanadi ka tafi sanata, don ka gina masa masallaci baka biya shi ba. Ba abin da wai a zo a mana gori ba ne. Abin da mu dakta ya masa ma, mu a wajen mu har yanzu ma ba a kama biyan mu ba. Idan misali a ce ana biyan siyasa, ita a duniya ake biya, to mu ba ma biya mu ba. Saboda yana daga cikin adawa da ya haifar da tsananin gaba tsakanin gwamnan Bauchi da kuma shi dakta akan wannan sanatan ma. Don sun yi takara tare da Marshal kuma a lokaci guda, kuma wannan ƙiyayyensu ne ya shafi shi dakta, har aka masa abin da aka masa. Don haka ɗan uwa nake so su gane, musamman matasa, abin da sanatan nan ya yi fa, don ya zo misali ya ce ya gina masallaci ma dakta, wannan ba wani abu ba ne. Ni na ganin kamar a cikin abin da dakta ya masa, don ya yi wannan abin ba wani abu ba ne, kuma dakta ba ya masa don ya gina masa masallaci ba ne. Shi ne raɗin kansa ya niyya ya zo ya gina.
wannan gaban kenan. Gaba ta biyu su ne wasu matasa da suke amfani da sunan suna son wani ɗan takara, suke ruruta cewa ɗaliban Dutsen Tanshi Majalis sun ci amanan Dr. Idris, wai don an ba da dama a gina masallaci. Kuma idan suka tashi, alhali Dutsen Tanshi Majalis waje ne na addini, masallaci ne da majalisi. Akwai mutane kala-kala, kowa da irin ra'ayinsa. Akwai mutanen da wallahi wani yana tare da dakta amma PDP yake yi, wani APC yake yi, wani NNPP yake yi, kuma shi dakta ya sani. Tunda siyasa akwai ra'ayi a ciki. Don haka wasu suna tare da wannan ɗan uwan aramma, akwai waɗanda wallahi a zuciyarsu suna son shi. Amma yadda su waɗannan masu ƙoƙarin kare yayan alaramma suke fitowa suke cin mana mutunci, suke mana kuɗin goro, suke cin zarafinmu, idan ka san wani ya ci amanan dakta ko ya yi ma dakta ba daidai ba, ko ya taɓa wani wanda kake ganin ba daidai ba ne a siyasa, me yasa ba za ka kama sunansa kai tsaye ba, sai ka fito ka kama sunan Dutsen Tanshi. Anya ba ƙiyayya kuke da Dutsen Tanshin ba kuwa? Ni na fara zargin fa so suke su rushe Dutsen Tanshi Majalis, su fake da guzuma, su harbi karsana, a fake da sunan Dutsen Tanshi Majalis, a fake da sunan cewa an ci amanan dakta saboda a rusa majalisin. Wallahi kyauta Allah ba taku ba. Idan da gaske kana so ka soki wani ne, akwai waɗanda misali ba mu ce kowa daidai yake kai ba, akwai waɗanda suna siyasan su, to idan mutum yana siyasa misali wani wanda ya saba ma ra'ayinka, ka fito ka ayyana shi mana, me yasa sai ka sa Dutsen Tanshi Majalis a ciki? Don haka Dutsen Tanshi Majalis ba fatin siyasa bane, kuma ba mallakin wani ɗan takara bane, waje ne na addini, santa ce ta karantar da tauhidi, santa ce ta karantar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, santa ce da take fada da bid'a da shirka, kuma har gobe har abada insha Allah haka za ta ci gaba. Idan wani ya yi laifi ya ma laifi, ba za ka zo kana kama sunan Dutsen Tanshi Majalis kana cin mana mutunci ba, kana mana kuɗin goro, kana ce mun ci amanan dakta saboda wani sanata. Idan misali kai ɗan izala ne misali, wannan sanatan ƙungiyar izala ba shi suka yi ba, amma kuma ya je Gwallaga ya gina sakatariya na yan agaji. Me yasa baka ce an ci amanan Gwallaga ba, an ci amanan ba? Ya je ya ayyuka ma ƙungiyoyi na addini, me yasa baka ce an ci amana ba? Tun da yake ya taɓa yin wani abu ma wannan majalisi din, iya wannan masallacin ne fa yanzu da yi magana. Don haka matasa ƙalubalenmu, idan da gaske muke so mu kare, ba ma so 'yan siyasa su shiga, to duk abin da muka san dakta ya bari na aiki na alkhairi mu tashi mu tsaya a kai, mu cire dukiyarmu dan abin da Allah ya bamu mu hidima da shi. Idan kuma ba da gaske muke ba, idan wani ya zo ya ce zai yi, kar mu zo mu tsoma baki mu ce za mu na zagin dattawa muna cin musu mutunci, muna nuna cewa kamar sun zama mutanen banza, sun zama 'yan kwaram. Wallahi waɗannan dattawa duk yadda kuke tsammanin tsantseni, kuke da taka tsantsan game da abin da ya shafi abin duniya, wallahi sun fi ku, wallahi sun samu daman da in abin duniya ne ya kamata su tara, amma taka tsantsan ɗinsu da kiyayewa Allah ya tsare su har yanzu. Ni ban taɓa ganin malamin da Allah ya ɗauki rayuwansa, Allah ya ɗauki rayuwansa ya bar masa abokai mutanen kirki, masu amana, masu tsoron Allah, waɗanda duniya bai dame su ba, wallahi sama da dakta. Allah ya bar masa bayan Allah mutanen kirki, waɗanda aikinsu shine ya ra'ayi su ɗaukaka wannan da'awa tashi. Duk abin da ya shafi dukiya ba shi bane a gabansu. In ba ku manta ba, ministoci nawa ne suka zo, sanatoci nawa ne suka zo, mataimakin shugaban ƙasa ya zo, gwamnoni nawa ne suka zo ta'aziyya, suna da alaƙa da su mai kyau, amma ba ruwansu da zuwa wajen wani ɗan siyasa saboda tsare mutuncinsu. Don haka kar wani ya zo da sunan yana so ya zagi wani, ko da sunan siyasarsa, ko da sunan ƙungiya, ya ce zai rushe Dutsen Tanshi Majalis. Wallahi za mu kai ƙaransa wajen Allah, ba za mu barka ba. Za mu ci gaba da tunasar da kai, in baka bari ba kuma za mu kai kukanka ga Allah. Allah zai mana maganinka, saboda wannan majalisi Allah ne ya kafa ta, kuma duk wanda ya ce yana so ya zo ya rushe ta, wallahi Allah zai mana maganinsa.
Na haka ‘yan uwa, akwai lambar kira a shi mun ɗaura a sama, wanda yake da wani shawari ko tsokaci zai iya kira ya faɗa abin da Allah ya hore masa na shawari ko kuma ma tambaya. Sannan abu na ƙarshe da nake so na faɗa shine akwai ‘yan uwa da suka yi magana akan abin da ya shafi wannan masallaci ɗin, ko wani kuskure da na ji ɗaya daga cikin ‘yan uwa ya yi cewa su kar wani ɗan siyasa ya zo wajen sun riga sun rufe ƙofa sun riga sun gama. Wannan ba daidai ba ne, gaskiya kuskure ne. Dutsen tanshi majalis ba waje na siyasa ba ne, kuma ba waje ba ne na wani fati, ba waje ba ne na wata jam'iyya ko na wani ɗan takara. Har gobe duk wanda ya ce zai zo ya kawo ziyara ma wannan majalisi, ƙofa yana buɗe, ko ɗan PDP ne, ɗan APC ne, ɗan ADC ne, ko ma wani fati kake, in dai kai musulmi ne, to kana da dama ka kawo ziyara ma wannan majalisi. In ka zo ka gana da su, misali, ba lallai ba ne sai mutane sun yi ka, amma dai rufe ƙofa ma wani ɗan siyasa zalunci ne. Abin da ya sa na faɗa haka ‘yan uwa shine, wannan majalisin ta ginu akan adalci. Dakta yana raye, ba ‘yan siyasan da ba sa zuwa wajensa. Daga ƙarshe ne idan ya tantance sai ya ware wanda yake gani ya fi dama a wajensa. Amma ka ce ka rufe ƙofa ma ‘yan siyasa, kaga kamar muna hidima muna aiki ma wani ɗan siyasa kenan. Mu kuma ba haka muke ba. Mu kowa namu ne, in dai musulmi ne. Wannan majalisin kamar yadda na faɗa a farko, akwai ɗan PDP a ciki, akwai APC, akwai NNPP. Ra'ayi ne, kowa kuma yana da irin ra'ayinsa, ba kai sai kuma ka cire masa ba. Tun dakta yana ra'ayi kuma haka ake. Don haka babu wani wanda yanzu kuma zai zo ya ce ya rufe ƙofa, iya APC yake so a yi a majalisin, ko iya PDP yake so a yi a majalisin, ko iya NNPC yake so a yi a majalisin. Idan kai haka kai zalunci, saboda kana so ka canza wa mutum ra'ayi saboda ya bi ra'ayinka. A'a, in dai harka ce ta siyasa, in kana da ɗan takara, ba laifi idan kana kyakkyawan zato a kansa, kai bayani wa mutane har su gane, har su fahimce shi, su zaɓe ka. Amma ba misali kawai kamar yadda shi ta ɓangaren arama yake yi, kana ganin mutane suna ta sukan dutsen tanshi majalis, kai kuma ka ja baki ka yi shiru, ba ka taka musu birki. Kaga mu sai mu yi tsammanin halakai ne kake turo su, suna ta cin mutunci wa dutsen tanshi, kullum suna maganganu da rubuce-rubuce munana, kai kuma ka ja baki ka yi shiru. Alhali wannan majalisin ita ta ɗaga ka, sanadiyar majalisin nan aka san ka, kuma muna ma kyakkyawan zato, muna ma kyakkyawan mu'amala, ba mu ma so wani ya taɓa ma mutunci, saboda har yanzu muna ganin girman ka a matsayin ɗan wannan majalisi ɗin wanda ya ba da gudunmawa mai yawa. Amma wasu su zo da sunanka suna cin wa majalisin mutunci, suna amfani da sunan majalisin, suna ɓata sunan majalisin, suna nuna an ci amana, an yi kaza, an yi kaza. A siyasa ba hauka ba ne. Haka kuma daga ɓangaren mu kar wani, daga ɓangaren majalisin kar wani ya zo shi ma kuma ya ce ya rufe ƙofa, in ba ɗan fati kaza ba, in ba ɗan takara kaza ba sa buƙatan kowa. A wannan ba daidai ba ne. Wannan majalisi ne na duk wani musulmi. In kai ɗan PDP ne, majalisinka ne. Lokacin da ake rikici mai zafi ma akan iyaka na abudu wa iyaka na sa'in, akwai waɗanda na san suna tare da wannan gwamnatin. Kai akwai wanda na san shi wallahi yana riƙe ma da ɗan siyasa ne ma, yana kan kujeransa ma kuma yana zuwa karatu majalisin, kuma ɗan amutu ne na majalisin. To akwai ire-iren waɗannan, siyasan su daban amma aƙidan su daban. Don haka kar mu kawo siyasa mu gwamata da irin aƙidan da muke tafiya a wannan majalisi namu. Ba siyasa bane haɗa mu yan uwa, kuma kar siyasa ta haɗa mana gaba. Kai ƴan shaye-shaye ma ƴan wiwi yanzu ƙoƙari suke yi su nisantar da kansu da faɗa akan ƴan siyasa, ballantana wurin addini. Don haka ƴan uwa ba mu da gaba da duk wani ɗan siyasa ko ɗan wani fati mu ce ba ma tare da shi a majalisin mu. A'a, mu kowa namu ne, saboda abin da ya haɗa mu shine alƙur'ani da sunna, kuma ya fi mana APC. Alƙur'ani da sunna ya fi mana PDP. Alƙur'ani da sunna ya fi mana ADC, ya fi mana NNPP, ya fi mana kowace fati. Ita ce sama da komai a wajenmu, ita ta haɗa mu. Don haka ba siyasan da zai raba mu. Kar wani ɗan siyasa zai yaudare mu, ya zo ya farraka kanmu. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah. In kana da ra'ayin siyasan ka, ba wanda zai hana ka, ka je ka yi siyasan ka.
amma kar kuma ka yi amfani da siyasan ka cutar da wasu, kar kuma ka nuna lallai siyasan ka kadai za a yi a majalisin. Wannan ba daidai bane, ba laifi bane idan ina da dan takara na, duk da ni har yanzu bani da dan takara guda daya da dan ce ma gashi ma shi dan zaba ko gashi shi nake goyon baya. Ina jira na ga waye ne alherin sai fi bayyana mun, wanda alherin sai fi bayyana mun zan fito kuma a fili in ayyana shi wa mutane, in faɗa ra'ayina. Ba laifi bane, haka malamin mu yake yi. Duk wanda yake masa kyakkyawan zato yakan fito ma ya tallata shi wa mutane, ba laifi bane. Amma kar mu yi amfani da sunan siyasa, kar mu yi amfani da sunan siyasa mu kawo farraka da gaba tsakaninmu. Kowa ya je yi siyasarsa, kowa ya tsaya a ɓangaren da yake, amma mutuncin majalisinmu ya fi mana ɗan siyasa, mutuncin majalisinmu ya fi mana kowa wallahi. Wannan da'awa da aka ɗaura mu a kai, mu mutuncin ta fi mana komai, ya fi mana kowane ɗan siyasa. Don haka ‘yan uwa mu ji tsoron Allah, mu duba abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. Wannan ɗan siyasa kar ta kawo mana gaba, iyaka su yi kamfen ne su ci, in suka ci shikenan. Ba lallai ba ne su baka wani abin kirki idan don duniya kake yi, idan don makami ne ba lallai ba ne ka samu. Dokta sau nawa yakan fito ya yi gwagwarmaya a kan 'yan siyasan, amma kuma ina a ƙarshe idan aka ce ma sai a wulaƙanta shi, saboda manufarsa shine a yi gaskiya. To ‘yan uwa kada mu ruɗu da waɗannan mutane su sa mana gaba tsakaninmu. Saƙonni ne guda biyu don summarizing ɗinsu guda uku. Saƙo na farko, mu matasa da muke ganin bai kamata a zo wani ɗan siyasa ya gina mana masallaci ba, me muka yi? Me muka yi akan ginin masallacin? Masallacin na ta lalacewa muna zaune, har yanzu ba fara aikin ba. Yau inda mu matasa da mu ce to ga kuɗi mun haɗa za mu zo mu yi aikin masallacin, wanda ya yi niyyar nan a dakatar da shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Inda da mu yi wannan yunƙurin, su majalisi ba za su hana mu ba, amma ba zai yiwu wani ya ce zai zo yi kai kuma ba za ka iya yi ba kuma ka ce a dakata. Wannan shine abu na gaba. Shine ‘yan uwanmu matasa, ‘yan majalisi da suke ƙoƙarin kange majalisi su danganta ma wani mutum guda ɗaya, ko wani ɗan siyasa su nuna kawai shi aka amince da shi, ko kuma shi kaɗai za a yi. A wannan majalisi muna da shugabanci. Malam Ya'u Idris da mataimakansa waɗanda suke taimaka masa akan wannan aiki suna nan. Idan ma misali siyasan ne, su ne ya kamata su nuna mana waye ya kamata mu tsaya musa a gaba, amma ba zai yi mu fito mu ayyana wa mutane ba idan har mun yarda da jagorancinsu, kuma muna musu kyakkyawan zato duk abin da za su yi za su mana don Allah ba don duniya ba. Abu na ƙarshe, karnukan farautan da ake turo su zo suna zagin dutsen tashi majalis cewa dutsen tashi majalis sun ci amanan dakta ko sun ci amanan wane. A'a, idan kana da wanda kake so ka atakin ɗinsa, ka kira sunansa kai tsaye mana, ka ce wane ne ya yi kaza, ko wane ya yi kaza, ko wane ya ci amanan wane. Amma kar ku zo kuna haɗawa da dutsen tashi majalis. Dutsen tashi majalis ba mutum ɗaya ba ne. Idan ka ce dutsen tashi majalis, ka haɗa mutane da yawa ne. Duk wani ɗalibin dutsen tashi ya shiga, da ɗaliban dakta da suke Bauchi, da ɗaliban dakta da suke Kano, da ɗaliban dakta da suke Sokoto, da ma ko ina ne a Najeriya, kai da ma na wajen Najeriya. Idan ka ce dutsen tashi majalis, ka ci mana mutunci har da su kasa. Kuma kuɗin goro ka mana, kuma zalunci ne. Ni wannan sanatan da ake magana wallahi ban taɓa ganin sa a ido ba. A ido haka ni in gan shi face to face, ba mu taɓa magana da shi, ban taɓa ganin sa ba. To idan ka zo ka ce dukanmu mun ci amanan dakta saboda mun karɓa kwangila ko muna siyasa, ka zalunce mu. Ni wallahi ban taɓa ganin sa ba. Ba abun da ya taɓa haɗa da shi ni kai tsaye. Amma wannan abun da ya yi kuma ba zai hana mu yaba masa ba. Allah ya saka masa da alheri. Allah kuma ya sa ya yi don Allah ne. Don haka waɗanda suke zuwa su ci mana mutunci da sunan mun shiga siyasa ko mun ci amanan dakta saboda an ba da dama a yi masallaci, Allah yana ganin ku kuma zaluntar mu kuke, Allah ba zai bari ba. Kuma muna ci gaba da tunasar da ku ji tsoron Allah. Har yanzu muna kyautata muku zato. Idan kuna yi don wani abu ne na ƙungiya ko kuma saboda wani ɗan takara kuke cin mana mutunci, to ku sani wallahi Allah ba zai bar ku ba in zaluntar mu kuka yi. Don haka muna muku nasiha,
ku ji tsoron Allah, wani abubuwa da kuke yi ku kiyaye. Idan muka muku addu'a wallahi zai kama ku, saboda Allah baya son zalunci. Allah madaukakin sarki baya son zalunci. Don haka ina ganin dan dakata a nan da wannan gajeren sako. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya kai mana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.